a dokar Najeriya haramun ne jami'in tsaro ya kama kai maka aski, ko dan sanda ne, ko civil defense ne, ko hisba ne, kowane irin mutum haramun ne ya kama kai maka aski. Dokar Najeriya ta hana wannan abun saboda ya keta haƙƙinka na zama dan adam. Section 34 na Constitution ya baka to right to dignity of human person, ya baka wannan martaba da yanci na dan adam. Idan an kama ka aka yi maka aski ya kaskanta ka, musamman akwai wanda idan ya aski yana kan shi na kuma ka ga halittar shi ta canza. Shi yasa doka ta kare ka maka wannan martaba taka. Na biyu Section 35 ya baka right to your liberty, wato kar a kama ka a kulle ka ko a baka unnecessary restraint ba tare da any dalili ba. Duk wanda za a ma aski sai an kama shi an zama da shi an restraining nashi. Idan aka mishi wannan abun ya violating wannan right din shi wannan Section 35 na Constitution ya bada. Section 37 ya baka dama to right to your privacy, right to your family, ya baka wannan damar. Privacy ka ya hada da jikinka, your body is autonomous, kai kake da ikon sarrafa jikinka yadda kake so. Aski ya ɗaya daga cikin da kake son ka sarrafa kanka yadda kaga dama. Doka ta baka dama kai wannan askin yadda kake so, amma bata ba 'yan sanda dama ba su kama ka saboda kai wannan aski. Kai bugu da ƙari, doka ta baka dama kai expressing kanka under Section 39 na Constitution. Express yourself. Kuma aski is a way of expression. Ka gwada cewa kai ga abin da kake promoting ga abin da kake so, ba wanda ya hana ka. Abin da kawai aka hana ka shine kai promoting abin da doka ta hana. In doka ta ce abu kaza ta hana shi, to ba za ka yi promoting din kanka ko kai putin kanka a wannan state din ba da zai gwada cewa kana promoting wannan abin ba. Amma dan kana da dada, kana dreadlock, kai kitso, duk wannan ba dalili bane. Cikin abubuwan da aka hana a dokar Najeriya, maɗigo da liwaɗi duk suna cikin abubuwan da suka hana. Idan kotu ko doka ta tabbatar da cewa hairstyle irin sa gashi iri kaza, aski iri kaza, kitso iri kaza, ta nuna shi specifically irin wannan ne, ta ce wannan askin na 'yan luwaɗi ne ko na 'yan maɗigo, so don haka ta hana shi. So idan an kama ka irin wannan, 'yan sanda suna da 'yancin su kama ka su kai ka kotu a bada order cewa a maka aski, ko kuma sai an samu wata doka da ta ba su dama cewa su kama ka su yi maka wannan askin, sannan suke da wannan 'yancin, amma ba su da wannan abun. Me ban yanzu a mu dauki wannan misali na cross dressing, namiji ya shiga mata su shiga maza. Ai dokar Najeriya bata hana ba, it's not a crime. A al'adance wani lokaci wani wurin haramun ne, a al'adance wani lokaci wasu wuraren bai kamata kai haka nan ba, amma a dokar Najeriya bata hana namiji sa kayan mata ba ko mace ta sa kayan maza. Shi yasa wannan yaron da Bobrisky namiji ne amma ya zama kamar transgender, ya koma yana sa kayan mata yana kuma na yan daudu a dokar Najeriya ba haramun bane ko alama. Ba yana magana addini ba, dokar Najeriya Constitution wanda shine supreme akan kowace doka a Najeriya. Dan haka 'yan sanda ko civil defense ko hisba suka kama ka suka yi maka aski ba tare da dalili na shari'a ba, kana da 'yancin da zaka kai kaso kara kotu ka samu damages against them, a ba su tara kuma sai sun biya ka. Abin da kawai doka ta ba dama 'yan sanda su kama ka shine idan suna suspected ɗinka kayi wani offense, kuma wannan asking in har ba doka ta ce wannan kalar asking offense bane, ba su da su kama ka, su tarnishing dignity naka, su restraining naka, su violating dignity, right to your liberty, su violating right to your to express yourself. Dan wani lokaci kawai kana wata kungiya ko na